asiri shi ne dai shi ne ai ko yau bai gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yau Allah lafiya. Me yake faruwa? Ba ni da lafiya ne. Me yake damu? Ba ni da lafiya ne. To kuma shi nake kuka? Ban da ragwanci? Ina ne ke mun ciwo. Dan taimaka min da ruwan nan isha. Ruwa. Ruwan dai ruwa zaki sha. Sai ki samu sauki. Amma kin ci abinci? Na gode. Amma ina ne? Kana ji? Waccan mai tawon ko? Mama na ne ita. Oke, wacce mamanki ne? Dan Allah. Na san idan sun zo. Na ta ne ta taimake ni ta bani wannan tani. Ta ce mata ido a jiya ta ta. Idan kawai ta ji ta ce shi ne sai ta ce. Oke, ita ce mun kai ne ko in ce ni ne? Wannan ita ce maman naki? Yawa Amira shi ne wannan kake damu ai ko kanki ya kare Ni ne. kai kuma mutuci a zalimi Allah ya kama ka dama ina ta so Allah ya tona asiri gashi Allah ya tona asiri shi ne dai Shi ne ai ko yau bai raba ni da kai sai Allah dan daga nan police station zani sai an kulle mun kai zaka san kai ma yata ciki zaka sani Shi me? ciki Ruwa fa na ce maka mata da shi. a to ni baka ruwan ta sha a ruwan ta sha Amira bari ni da wannan Amira ba cewa kike yi in ce ki ni bane ko? ki shigo kake ce komai ba da shi bane Shi ne kake damu Daga taimako? ni da kai shi ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ni da kai ne Taimako ya zama abin da ya zama? ai ni da kai ne yau Sai mu tafi cikin tana ciwo fa. ai wallahi tallahi ni da kai ne ba dai ya ta ba kama ciki Ni ban Amin ni zaka tozarta a wannan kauye Wallahi ni ruwa na bata. Gudali ya ettawa Ruwa ko ba na ta bata. ruwa ba ni da kai ne Inna lillahi. ni da kai ne sai police station